Ita daukaka ta Allah ce shi ke ba mutum kyauta, na dan adam ka ba da ta da waɗansu ba su samun ta. Ita daukaka ta Allah ce shi ke ba mutum kyauta, ya dan adam ka ba da ta da waɗansu ba su samun ta. Allah ka ne makagina, kai ne ka yi mahaifana, ka tsare da sharukan yanzu ka zani kan makiyana. Salatu rabbulillinka a gurin da maulana, manzan mu shugaban kowa duk mai san shi baya taɗewa. Ita daukaka ta Allah ce shi ke ba mutum kyauta, Ya dan adam ka ba da ta da waɗansu ba su samun ta. wannan duniyar yanzu ne kaunar ka baka gane shi, wanda ya ce bai san ka kai ma ka je ka kyale shi. Kowa ya ja ka banna sa in kaki na ba ni jin haushi, na riga na zama yaki ni ba aiki ni sai da garwashi. Waka ku gane dangi na sai mai ilimi yake yin ta, jahili ba zai yi waka ba ko yayi ta baya tara ta. Waka idan ka dayin ta nazari ka lokacin ta ta, ka lura dan uwa sosai ka fiya ka dinga fidda ta. Ita daukaka ta Allah ce shi ke ba mutum kyauta, Ya dan adam ka ba da ta da waɗansu ba su samun ta. bance ni fa ni ne ba zan so ku gane hujjata. In za ka yi wakar ka nazari ka yi ka tsara ta, in ka gama tsara ta ka je ka studio ka rera ta. Ita daukaka ta Allah ce Allah ne kadai ke bada ta. Allahu rabbu ya baka ai mutum ba za ya kwace ba, sai dai ka yi haushi shi bai so ka samu ba, bai san ci gaban naka bai ki kullum ka yi asara ba. In hasadar da kuka